akan magana yare still na ji rumu a cikin garin da ya zaga garin Jos gaki da wai Alinuhu ya kira ta Arin Izango ya kira ta waye Lilin Baba waye how true is this statement gaskiya ni abin da ta zama celebrity zai kira ta so 3 so 4 so 5 so 10 kafin ta dauka kai din ma to ya zan yi ta zama celebrity sarki ni jami la ilaha illallah zan daga da kowa ne randomly fa auren ka shine burina lissafina sauran kawaye dai muku galo. Assalamu alaikum mutanen masu kallon da kullum boom gani ga babban mutum wato MC Prince kenan namu babban celebrity wanda ya mai da yarinya celebrity a dare daya. MC Prince na Mr. Kamis kace yarinyan nan da na kai MC yarinya tana ta trending ko ina social media all over Nigeria ta ko ina yarinya tana ta trending me sirrin abun ne wa ala aliya qadari wa miqdaril azim sirrin kawai shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma addu'a wannan shine sirrin. Yarinyan na ga bata da wani social media handle bata da komai dare ɗaya kawai wallahi ina ganin wani abun a channel din wani easy shot kawai naga abu ya tafi boom yayi trending ya tafi all over ko iwa Facebook ko har fake account din take budewa fake account yarin ake budewa shike maki me sirrin ne ga baki da kuma amma ka ce manzon Allah wallahi sirrin manzon Allah ne kuma kan magana yarin still na ji rumu a cikin garin da ya zaga garin Jos gaki da wai Alinuhu ya kira ta Arin Izango ya kira ta waye Lilin Baba waye how true is this statement gaskiya ni abun yana mun wani kamar almara ne saboda tambaye ka to gaskiya ni ma haka nake gani kuma haka nake ji in fact wannan yarinyan in ka sai yarinyan nan wallahi ga ta ba kai mamaki yarinya ce wanda kowane Allah ya dauka ta a lokaci daya amma she's very very nice girl ga karatun alqur'ani ga ilimin boko na addini ga tarbiya so mutane gar su yi tunanin cewa za ta yi Hausa ba wani Hausa film din da za ta yi ni ba da tana da account ɗinta idan za ka samu pet accounts data even though ni na ta zama celebrity zai kira ta so 3 so 4 so 5 so 10 kafin ta dauka kai din ma to ya zan yi ta zama celebrity amma haka muke so kai din almighty MC Prince wanda ya yi magana ta tashi boom shine ka kyawayen ta har sau ka ba ta dauka ka gane wani lokacin zaka ba mutum uzuri saboda lokaci da Allah yana iya canja mutum so idan ba za ka zama mutum mai uzuri ba amma in dai na mata miss call ta zo ta missing call dina tana so ta kira ni so she's my sister a wani gaba ma she's a daughter to me so abin kenan wow thank you very much MC Prince gaskiya na ji dadin wannan interview da kai wallahi thank you very much sir